A gurguje dai lokacin da malam ya bani gaskiya in za mu yi bayanin da kowa zai gamsu da shi ya yarda da shi ya gane abin da ake yi lokacin ya mana kaɗan. An ƙara miki minti 5. To insha Allahu za mu ɗan tattauna a gurguje. Alhamdulillahi dai na gode wa Allah saboda dukan mu mata ne. Duk abubuwan da za mu tattauna ya shafi mata ne. Kar in yi wani magana mutum ya ce min thank God ma mazan basu da yawa kuma suna da yawan ma ba matsala dun musulmai ne. Akwai maganar da za ka yi shi za a ce baka da kunya ko bai dace ba. Harkan kiwon lafiya ba zancen kunya babu zancen wannan in ka ce za ka ji kunyan abu to abu da yawa ba za a fahimce shi ba. Muna ganewa? Malam ya tura min gayyata akan ana samun matsalolin ana turo tambaya akan jinin family planning jinin waye-waye musamman ma mu ma asibiti muna samu saboda watan Ramadan din nan. Na farko dai da zan fara cewa family planning a Hausance ana cewa kayyade iyali amma mu yawanci mun fi cewa tazara ba kayyadewa. Malam ya riga da yayi bayani akan wayannan abubuwa. Tazara shine wanda ake cewa tazara a bada space. Malam ya riga da yayi bayani in kin haihu yau son samu ne yaron ke dan samu hutu na at least shekara biyu da rabi zuwa shekara 3 kafin nan me yaron ki ya samu isasshen ruwan nono da zai sha ya amfane shi a lafiyar jikinsa saboda ruwan nono likitoci da yawa sorry ban yi magana ba akwai likitoci na da yawa a nan gurin akwai kuskuren da zan yi watakila ban faɗe shi daidai ba za a yi min uzuri saboda gaskiya zama a wannan kujeran ba ƙaramin abu ba ne. Tazaran iyali shekara 2 zuwa 3 zuwa 2 da rabi yadda ya sauwaka yadda mace take so ba ni zan ƙayyade miki ba kai za ki ƙayyade wa kanki saboda yaron ke samu isasshen ruwan nono ya samu kuzarinsa lafiyar da ake nema yaro ya samu a jikinsa ruwan nono yana daga cikin ruwan nono. Muddin yaro bai samu ruwan nono isasshe ba gaskiya sai a hankali wani abubuwan saboda duka sinadarin lafiya da ake nema na jikin uwa a cikin nono ake samu sannan yaro jariri ya sha sannan ya samu biyan bukata abin da za a yi. To misalin da zan bayar yau kin aihu akwai wanda ake cewa ana koma ma'aifa ko koma me daga 40 dai wani ciki ya shiga ina ruwan nono aka producing din shi har yaron da kika haifa ya sha har a ce kuma na cikin da yake ciki shi ma ya sha kin ga abu bare yiwu ba. To shine dalilin da yasa ake cewa a dan yi tazaran in aka yi tazaran insha Allah aka samu wannan abu komai zai zo da sauki ko da cikin nema ya zo daga shekara 1 zuwa 2 abun ba da saula. Matsala na biyu kuma da muke samu idan aka samu haihuwa akai din a kusa ita kanta mahaifa da ta riga ta ajiye yaro tsawon wata 9 wata 10 wata har shekara yaro yana yi a cikinta kin zo kin haife shi kina haihuwan shi a ce wani ciki ya sake shiga ai ina ga mahaifan ma kanta baka mata adalci ba nan ne muke samun matsala sai ki ji an ce mata ta haihu tana haihuwa bayan wata 2 wata 3 wata 4 sai ki ji an ce wai ta yi bari me yake faruwa abin da yake faruwa kenan mahaifan ita kanta bata koma asalin gurin zamanta ba saboda ita ma ba ta zo ne ta haiko yaro ta turo shi komawanta dama a hankali take komawa to daga garin komawa ta koma da tsaraba ai kin ga akwai matsala yawwa shine babban damuwa. To at least in aka samu wannan ɗan lokacin ta huta ta koma ta zoma normal place ɗinta ta zauna to ko da ko wani abu ya je ya shiga da izinin ubangiji insha Allah ba abin da zai faru shine babban matsalar mu. Sannan sai malam ya ce ana magana akan ƙwayoyin family planning ko allura saboda muna da su kala-kala lokaci malam duk da ya ce ya ɗan ƙara mana lokacin zan lissafa su a kashe-kashen magungunan family planning muna da roba implanon na shekara 3 muna da jadal shekara 5 muna da labor plan shekara 3 shi ma sannan muna da ƙwayoyi akwai ƙwayoyi kala 2 su ma
akwai ƙwayoyin da kowace mace za ta iya sha, akwai kuma ƙwayoyin da lalle yawanci masu shayarwa ake bawa. Sannan a cikin na bature nake lissafawa kenan. Sannan akwai kuma roban da ake sawa na bakin mahaifa, shi wancan a bakin mahaifa ake sawa saboda shi ɗan gaye ne a lungu yake zama, saboda shi yana da dokokinsa, in mun zo gurin dokoki kowanne za ku fahimce shi. Sannan akwai wanda muke lissafa na turawa na bature kenan, akwai wanda za mu yi shi naturally, akwai na calendar method, akwai beat, cycle beat. In ba ka je asibiti ba gaskiya ba za ka ga irin wayannan abubuwan, yawanci sai mun je, idan an je gurin asibiti za a gan shi, da za a nuna maka dukansu kafin nan a maka shi. Su ne kalolinsu. Sannan sai wanda mu muke yi iya namu, wanda za ka ce ni ina yi ni da mijina ne, withdrawal, wanda wannan dole sai da sanin miji, in ba ya yarda ba bari yiwu ba. Akwai kuma calendar method, cycle ɗinki ne wanda zaki na lissafa duka wa'innan, sai an zauna ne one on one, in aka yi bayani za ka fi gane shi, don an gaya maka yanzu haka ba za ka gane ba. Su ne kalolin wanda zan iya magana da su a yanzu a gurguje. To su ne su. Sannan matsalan jini da ake cewa mata yake jawo musu, akwai abubuwa kashi-kashi daga 1 zuwa 3 ne wanda zan faɗa yanzu. Abu na farko shine yawancinmu, baran ce kowa ba, yawancinmu kashi 60 cikin 100 sai dai ki ji an ce mijina ne ya je kemis ya je siyo min. Kawai ka je kemis ka ce a baka maganin family planning, mai kemis damun kuɗin shi yake so, kawai sorry masu kemis ku yi haƙurin akwai su, kawai zai ɗauka ya baka ne. Wanda dole ma dai yanzu ana ci gaba da bayani, mutane suna ɗan fahimta suna ganewa. Ka je asibiti direct kai tsaye ka ce ka zo sayan maganin family planning, gaskiya hatsari ne babba. Duk abin da kake bukatan shi tun da aka ce asibiti ne ba haramun bane, ka je asibiti kai bayani, musamman shi sa aka ce akwai ɗakin family planning, shi sa muke ɗan yin shi a lungu, wanda kowace mace yake ji tana cewa tana jin kunya, to shi sa ake ɗan yin shi a gefe, in kika shiga daga ke sai ke ne, dan ki zo da kanwarki ma ba za a bar ki shiga kanwar ta shiga ba, sai dai in ke kika ce ta shiga, daga ke sai mai aikin ki, ita za ku yi bayanin da ku fahimta. To maganar sayan magani a asibiti a kemis don Allah a daina shi, shine yake jawo babban problem na wa'annan abubuwan kafin nan, saboda shi mai kemis ba zai miki bayanin da zaki ki gamsu da shi, yanda zaki bi ka'idodin kafin ki sha magani ko kuma kafin ki alluran ko kuma kafin ki sa ba, kawai shi da ya je kawai saka miki zai yi. Amma asibiti tun da kin zo gurin su ma'aikata ne, akwai abin da za su miki bayani kafin nan. Bayanin da za a miki, za a gaya miki ka'idodinsa, da ƙwaya, da roba na shekara 3 da na shekara 5 ɗin, da allura akwai na shekara wata 2, akwai na wata 3. To dukkansu jinsinsu ɗaya ne, jinsinsu ɗaya ne. Duk abin da allura zai miki, roba zai iya miki, ƙwaya ma za ta iya miki. Ne su ɗin? Shi family planning fa da kuke gani ba wai wani abu bane daban wanda aka ɗauko shi kawai aka zo aka ajiye shi a cikin ƙwayoyin halittan ya mace. Shi ne sinadarin da aka ɗauka aka haɗa wannan maganin da shi, kamar sauran kowane magani da ka sani a duniya da sinadarin da aka haɗa shi, to shi ma wannan ƙwayar halittar ya mace ne na haihuwa aka haɗa wannan maganin da shi, aka yi shi, sai da masana suka yi shi, ba yi shi kai tsaye ba, sannan saboda har da aka gwada, ba yau aka fara yin shi ba, tun kakanni da kakanni ana yin shi, mu ne yanzu ya zo mana sabo, yanzu aka fara karɓan abun ma. Abin da yake kawo jini na farko shine mu ma'aikatan, ba kowa bane zai zo ya zauna da ke wance ga ka'idodin magani, mu muna da matsala, sannan ku mata kuna da matsala masu karɓar maganin. Za a iya miki bayanin magani ga yanda ya kamata ki yi da shi, ga yanda ya kamata ki yi da shi, idan kika ce bari ka labarin wannan zancen, ni bari in iya bin wannan dokokin nata ba, to lokacin da kika tsallake wannan dokan nata kuma, to a lokacin kika faɗa wannan matsalan. Matsalan farko da yake kawowa jini, idan yanzu kika zo za ki sa roba ko za ki sa ƙwaya, za ki sha ƙwaya ko za ki yi allura, to zan ce miki yawanci matsalan da muke samu akwai camfi. Na yadda ni na je na yi family planning ya sa min jini, idan na je makwabciyata za ta je ta yi, zan ce caɗa kina ma hauka, family planning za ki je ki, wallahi jini yake sakawa, ko kin je kin yi jini in ya ɓallo miki sai kin rasa yadda za ki. Kun ga abu na farko? Sannan abu na biyu, yana sa rama ko kuma yana ɓacewa, na ce aljani ne?
bace wanda yake lalle yana iya bacewa. Bace wanda yake yi kuma shine a lokacin da za a sa miki in roba ne. A dokan son roba in aka sa miki za a ce miki akwai plastic da za a manna miki a jikinsa. A bakin gurin da aka sa miki. Za a ce miki wannan plastic in kin je kar ki cire shi sai bayan kwana 3 za ki cire shi. Sannan hannun da aka saka miki bara ki na ɗaukan abu mai nauyi da shi ba. Bara ki yi ko wanki abin da zai ko ɗaga bokiti mai nauyi da wannan hannun ba. To idan kika ji faɗa sai ta ce miki wannan ƙaramin aiki ne. Sai ta je ta yi dakanta, ta ɗauki abin da za ta ɗauka da wannan hannun, ta jijjiga wankinta da take so ta yi tana ganin ba wannan abun ba ne. Wataƙila kuma za ki samu filastan shi wannan filastan da aka manna mata wataƙila irin mai tashi nan ne ba mai kamawa ba ne. Dimo lokacin da wannan filastan ya tashi, to wataƙila za ki iya samu tun da shi bai shiga ba sai ya shiga ya kwana 2 ko ya kwana sannan fatan gurin in ya nane shi ne ya rufe shi gaba ɗaya. To ran da kika je kika yi wannan aikin dama gurin bai toshe ba. Kina cikin aikin ki wataƙila santsi ne roba ne ba wani ƙarfi ne da shi ba. Ya sule ya faɗi cikin ruwan wankin ki ko ya faɗi a gurin aikin ki. Ba lalle bane don kin ganshi baki san shi ba ma dama. Ko da kin ganshi ma za ki ce wataƙila tsinken wani taliya ne ya karye saboda su suna kama da wannan abun. Za ki ce wani roban wasa ne ko kuma kan wani abu ne ba za ki ɗauke shi ma shi bane baki ma san ya faɗin ba. To dimo lokacin da kika je kika taɓa wannan gurin kika ji babu shi sai ki ce ya ɓace. Alhali kuma ba wace wani ba ya ɓace. Sannan kuma akwai wanda yake ɓacewa ma wataƙila gurin sakawa. Garin sakawa ana sa shi a saman fata wataƙila 'yar uwata ƙwararriya ce ta je ta saka shi a cikin naman jiki can cikin nama saboda shi a saman fata ake sa shi. Dimo kika saka shi cikin fata wataƙila 'yar uwata irina ne siririya. Akwai wanda zai iya karɓan shi daga ya fara family planning sai kiga ya yi ƙiba. Akwai kuma wanda daga ya fara family planning yanda in ka canfa yanda ka ɗauke shi ne sai kiga ya rame. To lokacin da kika sa shi irina ne wataƙila bayan shekara 1 shekara 2 sai in yi ƙiba. Ai bayan da za a yi jikina ya ƙiba hannuna bai ƙiba ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. To lokacin da wannan kika yi wannan ƙiban zai iya yiwuwa ya shiga ciki ya ɗan ƙara shiga ciki. Dole ne idan aka zo sai Allah lume shi an jiyo shi sosai yana cikin nama. Yana ciki ba wai ya ɓace ba ne. In dai bai faɗin ba yana cikin nama yana ciki za a je a ciro shi. Idan dama kuma abin da yake jawo shi na ce muku wannan saka shi da ake a cikin nama can ciki shi yake jawo shi ya lume din. Ko kuma ka yi ƙiba dole zai faɗa ciki. Kun gama abu na biyu? Sannan akwai in shan ƙwaya ne. Shi ƙwaya ya fi kowanne magani sauƙi gurin tun da shi sha ne ba allura ba ne ba sakawa ba ne sha ne ɗauka za ki sha kuma ɗan ƙanƙani ne. Wannan ko a yawunka za ka harba shi ka wuce bai san ma ka wuce ba amma shi yana da dokokinsa. Dokokinsa shine shi ɗan ƙa'ida ne ko polis bai kai shi ƙa'ida ba wannan magani. Yana da lokaci. Yanzu na ce miki idan kin koma gida ki sa alam. Karfe 7 wataƙila na ko na karfe 9 ko karfe 10 lokacin da ke kike jin daɗin za ki iya shan abu. Daga nan ba wani mun fi ba da shawaran muke cewa mata me da shi da daddare. Saboda lokacin ne mace take da ɗan aiki ƙaramin aiki da ta riga da ta gama watsalanta daga nan sai kwanciya. Shi sa yawanci muke ba da shawaran mu ce a sha shi da daddare. Da daddare kin gama abin da kike wataƙila kin ci abinci yaranki sun yi bacci hankalinki ya dawo jikinki. Sai ki je ki balli maganinki yawanci sai mu ce musu sa alam. Alam duk inda kika ji wayarki ta buga kin san ba kira kin san kuma kiran alam ne. To kin san yana tunatar da ke wani abu ne. To a lokacin da kika ji alam ɗinki ya buga to ki tabbata maganinki yana cikin makogoron ki haɗiye shi kawai zaki. Ran da aka ce kin sa alam ɗinki karfe 7 ne watakila na dare to kullun kulliyomi ya kasance karfe 7 na daren nan ne. Kar ki sha yau 7 saura gobe ki sha 7:30 ba a wannan shi baya son wannan. Lokacin da kika sa mishi lokacin da zaki sha shi ne. Babu kuma zancen wai yau na sha gobe na sha jibi na sha haba ya sha da yawa ya ma fara aiki a jikina bari dan huta na kwana 2 kin rusa al'amarinki. Duk lokacin da kika tsallake kwanaki to an samu matsala. Shi sa za a ce dole shi yana da ka'ida in ka san ba ka fi ka'idan magani ba to ka canja. Saboda shi in ba kullum din ka sha shi ba zai iya jawo maka abu da yawa. Zai iya ballo miki jini. Malam yayi magana jinin da zai ballo miki kuma sai kin gwammace jinin da kike amfani da shi. Shi ne farkon abin da yake kawo jini. Saba lokaci da saba ranar sha. Wannan abun yana kawo shi matsala sosai. Sannan in allura ne shi ma haka ne.
yau na miki allura watan 4, yau 13 ga watan 4, na ce miki sai bayan 14 ga watan 6 wata 2 za ki yi ki dawo sai in miki, sai ki ce haba su wata 2 nan da yayi yawa yayi kaɗan ma, bari in bari sai dai irin wata 2 da sati 2 ko da sati 1 na tafi biki wallahi na manta ban tafi da kati na ba, wallahi na yi meye bari ina tafi na ƙara sati 1 sati 2 ai ba wani abu. Dimo ya yi expire a jikinki, ranar da ya expire to a ranar aikinsa ya ƙare. Idan baki yi ba akwai damuwa. Babban yaya kamar roba, shi daman ran da aka saka miki shi wataƙila na shekara 3 kika sa ko na shekara 5 kika saka, ran da ya cika shekarunsa a ran da yau kin sa 14 ga watan 4 shekara ta 2003 zai shekara 3 a jikinki, bayan shekaran da ya cika shekara 3 to a ranar ya yi expire, da ki cire shi da ki bar shi duk uwar ubansu, saboda shi 24 hours yake daga an cire ma aikinsa ya kare a cikin jikinki, komi zai iya faruwa, saboda shi ya fi sauƙin aiki ma akan allura da ƙwaya. Shi allura kullum muna ba da misali cewa allura da ƙwaya daga kin sha shi dama jini zai je ya haɗu da shi ya narke a jikinki ya ci gaba da aikinsa baya jiran komi. Roba shi ran da kika sa shi ma a lokacin ya fara aikin shi, to bambancin su shine shi roba ran da kika cire shi, daga ran da kika cire shi lokacin da kika cire shi to a lokacin ya daina aikinsa, amma shi ƙwaya da allura shi sai lokacin da ya gama ra'ayinsa aikinsa lokacin daɗinsa ya wuce. Yanzu ko da jinin ne ya ɓallo miki ya zo miki, idan kika zo ni fa na gaji da alluran nan ba zan sake yi ba, jini ya dame ni, roban nan ya yi yafi waye ya fi waye, sai mu ce miki to ya yi, ba za ki sake yin allura ba to shi kenan ba damuwa, don kin zo kin ce ya dame ki, roba za mu iya cire miki take a lokacin, daga an cire miki kuma shi an gama, ko da ko zuwa washe gari aka yi mu'amala na auren insha Allah sai ki ga rabo ya zo. Amma idan allura ne ko da ƙwaya wannan shi ba hali ki don kin zo kin ce ya dame ki da jini mu zo mu ce bari mu je lab a waci jininki a ce an cire jini daban an cire ƙwayan allura ko an cire ruwan allura, ba zai yiwu ba. Ko zai yiwu? Kun ga wannan ba zai yiwu ba. To shi yasa ake cewa duk abin da za a yi mata don Allah ku rika zuwa asibiti. Idan kun zo asibiti komi yana da zuwa. Sannan abu na gaba da yake sake kawo jini a family planning bayan wa'annan dokokin da ba ma bi shine akwai infection. Bayan infection kuma kin san shi ƙwayan hormonal imbalance ne ake samu shi yake jawowa. Hormonal shine ƙwayoyin halittar 'yar mace idan suka je suka haɗu ran da aka sa miki shi, daga an miki shi yanzu haka muna zane misalin da kullum nake bayarwa. To yanzu za mu je na gaba, za mu tsaya a nan gurin sannan sai mu je tattaunawa na gaba.